Youngest producer on the beats. ربنا علنا وجهك كسقاني يا ربنا abinda aka yi min nan baya na cuta wallahi ban yafe ba rabbana ka yi sakariya a gare ka nake neman sauki ya Allah na hada da sunan dukkanin manzo dan daraja Muhammadu manzo Allah ne ka saka min ban yafewa an cutan an hana ni na kuka wayo ba komai mai haƙuri kuma shi ne zai gada ya Allah ka saka min ya Rabbana ku ka saka min ya Allah ka saka min ya Rabbana ka saka min ni audu ya mai abun da ke mini can ada wallahi san ban yafewa kowa